Soyayya ta da Abdallah. Soyayya ta da Abdallah. Abdallah saurayi ne wanda duk ya macen da ta gan shi za ta ji tana son shi, saboda gashi kuma mutumin kirki, yana da kirki sosai, ya iya zamantakewa da kowa, sannan kuma ba shi da faɗa. Mun haɗu da Abdallah a makaranta lokacin da muna hostel, muna zuwa lecture tare. Abdallah dai namiji ne wanda gaskiya ba shi da yawan kule-kulen mata, amma kuma akwai matan da suke kawo mishi hari sosai. To Abdallah dai akwai lokacin da muka taɓa haɗuwa da shi, ba wani magana muka yi ba, amma tun lokacin da na gan shi na ji zuciyata ta aminta da shi. Duk da ko da yaushe dad ɗina yakan yi mana faɗa akan cewa karatu muka je ba fa soyayya ba, karatu muka je mu tsaya mu yi abin da ya kai mu. To ne kuma a gaskiya ra'ayina ya sha bamban da na dad ɗinmu. Gaskiya ne ina so na yi aure da wuri, amma dad ɗinmu ko da yaushe yana nuna mana ki karatu ki tsaya da ƙafanki. Ni kuma ko da yaushe ina nuna wa dad ɗina cewa in mori ƙuruciyata, in mori yarintata, ni ina so in yi aure da wuri. To amma abin da dad ɗina bai fahimce ni ba kwata-kwata, ya kai mu karatu, mun je makaranta mun yi karatun masha Allah daidai gwargwado, wanda ko da an ba wa 'ya'yanmu assignment za mu iya yin solving mu musu assignment ɗin. To amma shi fa ba haka yake so ba, so yake mu zama manya-manyan masu ilimi waɗanda ƙasa za ta san da mu. To gaskiya ni dai na fi son in yi harkan kasuwanci a ɗakin mijina, ko kuma dai in yi wata harkan dai da zai dinga kawo min kuɗi, ina biya wa kaina buƙatu, amma karatun dai ya isa haka. To muna dai cikin makaranta, Abdallah ya yi mantuwa, ya manta wayan shi a lokacin da muka zauna guri ɗaya. Da muka tashi bayan kowa ya watse sai iya mu biyu, ni da wata ƙawata wacce hankalinmu ya zo ɗaya, tare muke lecture ɗinmu da karatun jarabawa tare. Kawai sai ga waya tana ringin. Juyawan da za mu yi muka ga wayan Abdallah a kusa da ni inda ya zauna. Da muka tashi muka ɗaga kira sai muka ji ya ce "Assalamu alaikum". Nan na ji muryar shi, daman zaman da na yi a gurin muryar shi kawai na burge ni. Ko ya yi magana cikin nutsuwa ina jin daɗi nima a raina. Na ce wa alaikumussalam, ya ce da Allah wannan wayata ne, ban san a inda na yarda ita ba. Sai na ce yanzu muna zaune, bayan kun tashi na ga waya a gurin, so na ce dama ko ta waye zai kira. To aiko dai su Abdallah suka dawo gurin, suka tarar da mu muka gaisa cikin girmamawa da mutunci, da kuma yanda ya ji daɗin ganin wayan nashi. Muka bashi tun daga ranar shi kenan Abdallah idan ya gane, ko da ban gan shi ba zai ce Hajiya ina gajiya, so in ce lafiya ƙalau dai haka, har ta kai ta kawo idan bai gani ba yana tambayan ƙawata. To haka muka zauna, da yake shi ma Abdallah mutum ne mai ilimin gaske, kuma ba shi da ra'ayin soyayya, amma kuma daɗin da ya ji na ba shi wayan shi da nan, shi kenan ni da shi muka zo, idan bai gani ba zai tambaye ni, har ƙawata ranar take tsokanin shi tana cewa ko da yake cewa ni yanzu ba aure zan ba, dad ina ma ba zai bani na aure yanzu ba, karatu zan yi, yana da ta yi mata. Tun da ya fara ba da labarin cewa dad ɗin shi ba zai bar shi ya aure ba, na ɗan dinga zazzamewa a hankali saboda kar in faɗa kogin sansa kuma ya zo bai aure ni ba.
To haka dai rayuwar makaranta dai ta garawa har muka gama karatu muka rabu da Abdallah, amma fa ba wanda zan so kamar Abdallah a cikin raina, tunda na so shi soyayya irin ta ƙuruciya, kuma ya girmama ni na girmama shi, da yake ba gari ɗaya muke ba, shi yana Jos ne kuma ina Kano. Haka rayuwa ce ta garawa, ashe yayin Abdallah yaro ne a gurin dad ɗina, tunda kamfanin dad ɗina yake yin aiki. Daga baya matan shi ta rasu, suka yi firan da dad ɗina akan cewa akwai wata 'yata da zan baka idan ba damuwa, idan kana so. Dad ɗina ya yi masa kyauta ta a lokacin da ban sani ba. Dad ɗina ya zo yana gaya min ba ma musu tsakanina da dad ɗina, na amince ya aura min shi. Dad ɗina yana cewa bari ya zo mu gana, ta nake dad ba sai na gan shi ba kawai a yi aure. Ya ce a'a, ya zo dai ku fahimci juna, da dai ba wai fahimtar juna kai ba, na san yata mai ladabi ce da yi wa iyayenta biyayya. Na ce dad karka damu, kowa ka aura min zan maka biyayya, insha Allah zan zauna da shi, saboda dad ina ka yi min abin da ni kaina ba ni da abin da zan saka maka. Hakan nan aka yi mana aure da shi, amma kuma saboda